To ci gaba da karatu a littafin sahihu muslimin, wannan shine karatu na 276. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول المصنف رحمه الله غفر الله له ولوالديه ولشيخنا ولجميع الحاضرين والسامعين. باب صوم يوم عاشوراء. Wannan babun tattaunawa zai game da azumi na ranar Ashura. وفيه Dama muna watan waye yanzu ne? محرم. Al-Muharram, kaman ciki ne ake da Ashuran da Tasu'a ma ko? Tara ga wata da 10 ga wata. Kenan karatun ya zo a mahallinsa. Azumin ranar Ashura. Ashura asali azumi ne wanda Annabi Ibrahim ya yi azumin ranar Ashura da Ismail. To yasa za ga Larabawa tun a Makka sun san da tarihin azumin. Yahudawa ma kuma suna azumin na Ashura. Su kuma suna yi saboda Annabi Musa yana yi. Kuma a ranar ne aka hallaka wa Fir'auna. Kaga ranar farin ciki ne saboda an hallaka wani mugun mutum da ya takura wa annabin Allah. Sai ake godiya ga Allah akan wannan ni'ima ta hanyar ibadan azumi. Ya fita? To azumin Ashura an yi shi tun a Makka kuma an yi ci gaba da yin shi a Madina. Muna jinka. Daga baya ne kuka aka haɗa su an Ashuran da wa? Tasu'a an so a yi 9 ga wata saboda a saba ma Yahudawa ne kawai. Daga baya Annabi yana kyaman Yahudu. Duk wani abin da ya dace da su baya so. Saboda haka sai tunda su suna Ashura zalla, mu za mu hada da Tasu'a 9 ga wata da 10 ga wata, kaga mun saba musu. Kafin Allah ya kai shi shekara mai zuwa rai ya halinsa. Amma ya riga ya furta ya zama addini. Wannan yasa aka ci gaba da yi har yau ana yi. Azumin Tasu'a da wa? Wannan shi aka sani rana ne na azumi, kuma rana ne da ake godiya ga Allah akan wata ni'ima da ta faru ga Annabi Musa. To shekara ta 61 bayan hijira shi tarihi ya canza. Lokacin kashe Sayyidina Husaini, sai Shi'a suka mai da ranar wa kuma bakin ciki. Su kuma Nawasib su ne makiya ahlul bait ba. Su kuma suka mai da ranar wa su kuma farin ciki, ranar cika ciki. A cika ciki ma a ci daɗi saboda a taya murnan mutuwan Husaini. To mu ba ma bid'a na Shi'a mu mai da shi ranar bakin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna, ya ishe mu wannan. Musiba ta riga ta faru kuma an wuce wurin. Allah ya saka masa wanda suka yi wannan abin, kuma Allah ya mu'amalance su da abin da suka cancanta shikenan. Amma mu ce duk shekara ta zagayo sai an yanka jiki, sai an sa bakin kaya, sai an je an cika titi ana rali ana nuna bakin ciki, kuma to ai ba shi kadai ya rasu ba. Idan muka ce za mu mai da haka ya zama addini, ba aya ba hadisi, ina jin kullum muna cikin bakin cikin. Dan zami na manzan Allah ma shi ma ya rasu. Zami na Abubakar, zami na Umar, zami na Usman, na baban Husaini ma zai. Za mu zo mi na dan uwansa ma Hassan. Har a hankali ka dawo na babanka, na yayanka, na wani kaninka, na wani danka. To kullun kenan musulmi zai zama rayuwar shi cikin wa take? Tuna bakin ciki. To waye ce wannan ya zama addini? Mu ko mun ga Qur'ani ma nuna mana yake in musiba ta same mu ayi hakuri. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga natabarra'u min dariqi ar-rafida. Mun barranta daga tafarkin yan shi'an nan masu nuna bakin ciki da wannan rana na 10 ga wata na ranar Ashura. Wannan abu da ya faru shekara ta 61 na kashe Husaini, wani abu ne da ya faru ma bayan musulunci ya riga ya cika. So bai kamata ma ya zama addini ba. Kun gane Hausa na? Saboda addinin ya riga ya cika ma kafin faruwan abin. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. Maganan kuma ai abinci mai daɗi da kaji da waye ana farin ciki da mutuwan shi ma wannan kuma na tabarra'u min dariqi an-nawasibi. Mun baranta daga tafarkin nawasibawa. Yawwa su kuma kaga suna farin ciki da duk wani mummunan abu in ya samu ahlul baiti. Mu muna kaunan sahabbai, muna kaunan ahlul baiti. Wannan abin da ya faru na kashe Husaini, Allah ya wadaran wanda suka yi haka. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya saka masa akan abin da suka yi masa. Amma dai babu maganan jaddada bakin cikin, babu shi. Ya faru, Allah ya kyauta. Yawwa farin ciki kuma bid'a ne. Kenan bakin cikin irin wannan na 'yan shi'an, domin dole kai bakin ciki mana da zalunci. Amma irin nasu da suke ana yanka jiki, ana taka wuta, ana harbin tumbi da bindiga, duk wannan bid'a ne. Farin cikin ma bid'a ne. Ina ne sunna take? Shine ci gaba da abin da Annabi ya shar'anta a ranan na yin azumin Ashura.
da kuma faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda musiba da ta faru da nisantan farin ciki saboda bayan da za a yi zalunci kuma ka dinga farin ciki kai ma ka zama azzalimin shikenan muna kullewa da maganan malam mai nuniya wailul liman qatala al-husaina fa innahu qad ba'a sim maulahu bil khusrani bane ya tabbata ga duk wanda ya kashe Husaini kuma ya sani ya koma zuwa ga Allah da tabewa ahlus sunna ba ma farin ciki da abin da ya faru amma ba ma bakin ciki na bid'a wannan shine matsayin mu kowa ya rike kuma kowa ya ji ranan tasu'a da ashura ranaku ne na azumi ba ranakun bid'a ba ko zagin sahabbai ko nuna wani farin ciki da mutuwan wani sahabi ko ahlul baiti wallahu a'lam kaja وفي حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة نعم حدثنا عبد الله بن نمير ثم حول السند وحدثنا ابن نمير واللفظ له حدثنا أبي حدثنا عبيد الله عن نافع أخبرني عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن أهل الجاهلية كانوا يصومون يوم عاشوراء متانا جاهلية سنة أزمي الآن عاشوراء وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم صامه النبي أي أزمين والمسلمون da sauran musulmai قبل أن يفترض رمضان tun kafin ma a fallanta ramadana فلما افترض رمضان da aka fallanta ramadana قال رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah ya ce إن عاشوراء يوم من أيام الله lalle ashura yini ne daga cikin kwanakin Allah فمن شاء صامه wanda ya so ya azumin sa ومن شاء تركه wanda ya so ya bashi kenan ya tashi daga farilla ya dawo nafila na'am wannan duk babukan mun yi su a baya kawai za a ci gaba da tafiya kun san muslim haka yake dama yana koro hadisai masu kama da juna wuri guda don haka riga aka yi sharhi a farko to sauran kawai ai ardu kawai a wuce muje وحدثناه محمد بن المثنى وزهير بن حرب قال حدثنا يحيى هو القطان يحيى القطان كنا ثم حول السند وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة كلاهما عن عبيد الله بمثله بهذا الإسناد دوائر من إسناد وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس بن سعد ثم حول السند وحدثنا بن رمح أخبرنا الليث بن سعد عن نافع مولى بن عمر عن ابن عمر رضي الله عنهما نعم أنه ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء أن أنبت رانا عاشوراء أقبل منزل الله عليه الصلاة والسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah ya ce alaihi salatu wassalam كان يوما يصومه أهل الجاهلية ra'ini ne da mutanen jahiliya suna azumtan sattin da فمن أحب منكم أن يصومه فليصومه wanda ya so daga cikin ku ya azumce shi ya azumce shi ومن كره فليدعه wanda kuma ya ga ba zai yi azumin ba yana iya bari وحدثنا أبو كريب حدثنا أبو أسامة عن الوليد يعني ابن كثير حدثني نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في يوم عاشوراء ya ji annabi yana faɗi game da ranar ashura إن هذا يوم كان يصومه أهل الجاهلية yini ne wanda mutanen jahiliya ma sun yi azumtansa wato jahiliya cikin larabawa wanda nace muku wasu malamai suna gani saboda sun same shi daga cikin burbushin gado na addinin annabuwa Ibrahim to suna faɗin haka فمن أحب أن يصومه فليصومه wanda ya so ya azumce shi ya azumce shi ومن أحب أن يتركه فليتركه wanda ya so kuma ya bashi yana iya wa ya bashi وكان عبد الله رضي الله عنه لا يصومه Abdullahi ya kasance shi baya azumin إلا أن يوافق صيامه sai in ya dace da wani azumin da ya saba yi nan wa kana Abdullahi da aka faɗa wannan ai maganan Nafi' ne saboda haka Abdullahi bin Umar yake magana an gane ko shi baya azumin Ashura din dan neman falalansa sai in ya dace da wani azumin da dama yana yi kawai sai yayi an gane wannan ko kenan wannan kusan a zahiri yake yana nuna shi Ibn Umar baya ganin mustahabi ne azumin wa Ashura ya fita wannan zahiri magana kenan sai dai me shi Allah ya aiko mana ko manzon Allah to ga wata magana saboda haka zahiri yana nuna shi baya ganin mustahabi ne azumin Ashura amma sunna ta zo da sabanin haka kuma was sunnatu aula bil ittiba sunna ta fi cancanta abi so mu muna tare da ra'ayinsa ko muna tare da sunna muna tare da sunnar annabi azumin Ashura mustahabi ne ranan 9 ga watan nan da ranar 10 ga watan duk wanda ya samu dama ya azumi ya fita yi
وحدثني محمد بن أحمد بن أبي خلف حدثنا روح حدثنا قال أبو روح بن مالك عبادة فا حدثنا أبو مالك وعيشي عبيد الله بن الأخنس جاء أخبرني نافع مولى بن نعم. عمر نعم أنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم صوم يوم an عاشوراء ambaci azumin ranar ashura a gaban annabi فذكر مثل حديث الليث بن سعد shi ma ya kawo سواء wancan ruwayan talaisu dan sa da sawa bi sawa wannan kuma wasu hadisai ne ma a matakin farko ake magana bayan an je madina ma kuma manufan ma ya ƙara canzawa shine an tambaye su me yasa ma suke yi suka ce a ranar ne Allah ya tsamar da annabi Musa daga kaidin Fir'auna annabi ya ce nahnu aula bi Musa nahnu wa aula bi Musa mu muka fi cancanta mai farin ciki da alherin da ya samu Musa alaihi salatu wassalam wa amara bi siyami yace kowa ya dinga yi na'am kaga la'alla ibnu Umar duk bai san wa'annan ba ka san ilimi na da fadi wani sahabi na iya sanin abin da wani bai sani ba yasa nace muku as-sunnatu aula bil ittiba حدثنا أحمد بن عثمان النوفلي حدثنا أبو عاصم الضحاك بن ميكل الشيباني حدثنا عمر بن محمد بن زيد العسقلاني حدثنا سالم بن عبد الله حدثني عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء an ambaci ranar ashura a gaban manzon Allah فقال ذاك يوم كان يصومه أهل الجاهلية yace yini ne da mutanen jahiliya suna azumin ranar فمن شاء صامه wanda ya so ya azumin ومن شاء wanda تركه ya so yana iya ya bari na'am حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب wa Abu Quraib محمد بن العلاء الحمداني haka yake جميعا عن أبي معاوية محمد بن خازم ad-darir قال An ce أبو Muhammad ibn بكر Khazim ad-darir ba to kamar mai dan matsalan ido قال أبو بكر حدثنا أبو معاوية عن الأعمش shi ne da Muhammad سليمان- ibn Khazim din مم. adilwa عن الأعمش A'amash Sulaiman ibn Mihran عن عمارة an Umara ibn Umair at-Taymi نعم. عن عبد الرحمن بن يزيد قال دخل الأشعث wannan Abdurrahman ibn Yazid ibn Qais an-Nakhai نعم. دخل الأشعث بن قيس على عبد الله wannan Abdullah ibn Mas'ud kuma kenan وهو يتغذى a lokacin ya shigo wurin shi yana cin abinci فقال يا أبا محمد wato yana cin algada'u abincin wa yawa irin breakfast ko فقال يا أبا محمد ya aba Muhammad wannan alkunya ce ta Ash'as fa almajirin nashi Yeah. udunu zo kusa ودنوا إلى الغداء zo mana mu ci abincin safe zo mu ci dumame فقال na tuna muku wani abu ku zo mu ci dumame فقال أوليس اليوم يوم عاشوراء yau ba ranar ashura bane kuma قال وهل تدري ما يوم عاشوراء yace kai ka san me ranar ashura قال وما هو wato kenan yana so yace kaman ka san hukuncin azumin ka dauka dole ne kowa sai yayi ai nafila ne قال إنما هو يوم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه annabi da yayi azumin yinin قبل أن ينزل شهر رمضان kafin Allah ya saukar da azumin Ramadana a matsayin farilla فلما نزل شهر رمضان da azumin ترك Ramadana ya sauka a matsayin farilla turika sai aka bar farlancin ashura ya koma mustahabi ba wai turika batatan ba kalmar turika anan ai turika fardiyatuhu wa baqiya istihbaba farlancinsa sai ya zama shi aka watsar amma mustahabbancinsa ba yana nan daren dakam akan wannan muke yawwa shak وقال أبو كريب تركه kun ga wannan ma yana nuna maka cewa azumin ashura da farilla ne shi yasa zaka ga ana kiyasin ramadana a kansa yanzu an taba zuwa ranar ashura ba a san ranar bane aka fara cin abinci daga baya annabi ya ce duk wanda bai ci abinci ba kada ya ci wanda ya fara ci kada ya ƙara ci ayyo ranar ashura ne to za mu rama ba ramuwa to sai ne tunda a lokacin farilla ne hukuncin shi za a iya kiyasin shi akan ramadana ko ba za a iya to ramadana ma in ya kama wani bai san ramadana ta kama ba har ya je ya ci abinci wurin mai indomi shi ma mai indomi la'alla bai san ramadana bane ko ya zo ya fito da indomi aka ci aka koshi aka shafi wata biyu sai daga baya aka fahimci cewa ai menene yau ramadana ne to shikenan ka kame azumin yayi ba sai ka rama ba kaga an yi kiyasin wannan akan wancan domin dukkan su a lokacin farillai ne ai na'am
وقال أبو كريب تركه. Abu Kurayb shi kuma sai tarakahu ba turika ba, wato sai ya bar shi a matsayin farilla ya koma yin shi a matsayin mustahabi. نعم. وحدثناه زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش بهذا الإسناد ما شاء الله. وقال فلما نزل رمضان تركه. أما جرير جرير ابن عبد الحميد. نعم. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع ويحيى بن سعيد القطان عن سفيان ثم حول السند. وحدثني محمد بن حاتم واللفظ له حدثنا يحيى بن سعيد حدثنا سفيان. to Yahya bin Sa'id al-Qattan daga Sufyan, Malam Umar wannan Sufyan sauri ne. Sufyan wa ba Sufyan ibn wa Uyayna ta ba sauri ne, sauri kasan shine babba ai. نعم. حدثني زبيد اليامي. زبيد ابن الحارث كنا. زبيد ابن حارث بن عبد الكريم اليامي. baka ji ba al-yami wannan ba wai nisba bane zuwa ga yam na doya shi aka dai zuwa take al-yami ai yam turanci ne. al-yamiyu dai nan ba matsala bane ku wani ana iya mai nisba al-yami yana da san doya din amma dai shi wannan kawai haka nisba take al-yamiyu. an Umara ibn Umayr عن قيس بن سكن أن الأشعث بن قيس دخل على عبد الله يوم عاشوراء. كمان تحين زي عبد الله كوانيني رم مسعود يا shiga wurin shi ranar Ashura وهو يأكل ya ga me shi yana cin abinci. فقال يا أبا محمد. yace ya kai Aba Muhammad udnu fakul. zo kai ma ka ci abinci, wanda alkunya ce ta shi almajirin nashi Ash'as. قال إني صائم. yace ina azumi. قال كنا نصومه ثم ترك. yace mu ma muna yin azumin da a matsayin farilla, daga baya aka bar farlancin sa ya dawo mustahabi. yasa za ka ga bana idan ba dole bane. amma akwai lada ko babu? akwai lada. na'am. وحدثني محمد. ana fatan mai kankare ma zunubin wa shekara daya, ai ko kaga akwai alkhairi. da shi da na arafa wanne ya falala? saboda shi arafa shekara biyu ne gaba da baya. na'am. حدثني محمد بن حاتم حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا إسرائيل عن منصور بن المعتمر عن إبراهيم أن علقمة قال دخل الأشعث بن قيس على ابن مسعود وهو يأكل يوم عاشوراء فقال يا أبا عبد الرحمن إن اليوم يوم عاشوراء. نعم. فقال قد كان يصام قبل أن ينزل رمضان. دا أنا أزمن كافن أسوكد رمضان. فلما نزل رمضان ترك. دا أكا سوكد رمضان ترك سياك بش. فإن كنت مفطرا فطعم. إذن باكا أزمي زوكتش. يتعني إنا أزمي كوبا شي كينا با. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبيد الله بن موسى أخبرنا شيبان عن أشعث بن أبي الشعثاء عن جعفر بن أبي ثور عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بصيام يوم عاشوراء. النبي كان أمرشي مد أزم رانا عاشوراء ويحثنا عليه. ينا زابر دمو أكي. ويتعاهدنا عنده. كما ينا كلا وادمو أورن أزم يتبتر أنا يي. فلما فرض رمضان. واتو لوكا چند أكا فلنت رمضان. lam ya'murna. sai ya daina mana umarni da shi na umarni na wajibi. walam yanhana. amma bai hana mu ba, bai bace a daina ba. walam yata'ahadna indahu. bai koma yana irin kulawa da mu din nan bai keke da keke ya tabbatar ana yi irin da. kun gane ai kalmar yata'ahadna din nan indahu ay yahfazuna din nan wai ra'i halana. koma yana kiwata wai kana mai kuwa kai kana yi kai ma, amma kai ma kana azumin ko irin wannan kulawan keke da keken nan ya dan rage shi. حدثني حرملة بن يحيى أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب أخبرني حميد بن عبد الرحمن الطويل أنه سمع معاوية بن أبي سفيان خطيبا بالمدينة. نعم. إنن كاغا ياجي معاوية بن أبي سفيان وندا da shi da babansa duka suna daga cikin muslimatul fatihi. Da shi Muawiya ma ana ganin ya musulunta ne a amin da aka yi umratul qadiyya ko umratul qada. an gane nan akwai tattaunawa malamai fa wataƙila zai fa'ida.
wa ana kiranta umratul qadiyya ko umratul qada saboda an yi biyan bashin umran ne wasu suka ce ko kuma saboda an cika wa qurayshawa alƙawarin da aka yi da su ne wasu suka ce na biyun ina ana kiranta umratul qada ne ba wai dan an yi biyan bashin umra ba a saboda an cika wa qurayshawa alƙawarin da aka yi da su cewa ku tafi sai shekara mai zuwa za ku dawo to hanu ji ina qada'an li ahadikum kenan umratul qadiyya umratul qada dan a cika wannan alƙawarin na'am shek in mun zo karatun ar-rahiqul maktum za mu tattauna wannan yana daga cikin darasin da muke gab da yin shi wurin yakin Hunain ba kun san bayan yakin Hunain aka yi akwai maganar umra da aka yi ai to za mu tattauna أنه سمع معاوية بن أبي سفيان خطيبا بالمدينة يو ياجي معاوية بن أبي سفيان ينامي خطبة مدينة يعني في قدمة قدمها wato a wani isowa garin Madina da ya taba isowa saboda ka san ya zo Madina da yawa ai to wanda ya zo Kaduna kaman so 10 sai aka ce an ji shi yana hudu ba a Kaduna kaga a wani zuwa Kaduna da ya taba yi kenan a wani zuwa Kaduna da ya taba yi to nan ma a wani isowa Madina da ya taba yi daga yankin Sham inda ana maganar Muawiya ne ai kun gane Hausa na tunda shi Muawiya ba na ce ana cewa ya musulunta amal qadiya bai boye musuluncin ai ya zama amir ko gwamna kusan shekara nawa 20 ya zo ya zama sarki khalifa nan ma shekara nawa in ka hada ba 40 ba to saboda haka shi da kansa ma yana cewa ana awwalul muluk ni ne sarki na farko saboda sauran da suka yi mulki kafin shi ba sarakuna suke kiran kansa ba shine malik na farko to ya zo yayi huduba a garin Madina lokacin da ya taba zuwa garin Madina din cikin zuwar da yayi shine ma'ana ya'ani fi qadmatin qadimaha bai fita ba har yanzu a wani isowa Madinan da ya taba isowa na a ruwayar Bukhari ma yace ama kaga shekaran da hajja yayi aikin hajji alal minbar kuma ya ha minbari ne ma yayi magana an gane wannan ko yawa خطبهم يوم عاشوراء saboda haka ya musu huduba a ranar Ashura فقال أين علماؤكم yace ina malaman garin nan to anan fa malam Umar in dai mun dauko ruwayar Bukhari cewa shekaran da ya aikin haji to sai ku ga mu lissafa yanzu din nan da nake magana akwai wasu alhazanmu da suke Makka wasu abu ya rike su ko babu akwai kuma yanzu gashi muna dimfaran wadin Ashura ashe zai iya yiwa mutum ya je aikin hajji wani abu ya rike shi har ranar Ashura ma to abin da ya samu Muawiya kenan ya je aikin hajjin saboda haka fata akhara bi Makka sai ya jinkiri a yankin Makka saboda wasu ayyuka da Allah na gudanarwa da gwamnati da sauransu har ma lokacin Ashura ya cimma yana yankin bai koma yankin Sham ba to shine wannan maganan a wata ranar Ashura yace يا أهل المدينة ya ku mutanen Madina ina malamanku سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لهذا اليوم naji manzon Allah ya faɗa game da ranan nan هذا يوم عاشوراء yau ranar Ashura ce ولم يكتب الله عليكم صيامه Allah bai ce farilla bane sai kun yi azumin وأنا صائم amma ni ina azumin annabi ya faɗi wannan فمن أحب منكم أن يصوم فليصوم wanda daga cikin ku yake sha'awan azumin bismillah yayi ومن أحب منكم أن يفطر فليفطر wanda yake sha'awan ya ajiye ai حدثني أبو الطاهر حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني مالك بن أنس عن ابن شهاب في هذا الإسناد بمثله وحدثناه ابن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة na'am عن الزهري بهذا الإسناد shi ma dai سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مثل هذا اليوم shi ma dai ya faɗa irin wannan ranan yace إني صائم ina azumin فمن شاء أن يصوم فليصم wanda ya ga zai yayi ولم يذكر amma باقي bai ambaci ragowan ba kaga annabi ya azumin ko bai yi ba to kaga ibn Umar da baya yi kaga ya saba ne ko yasa aka ce gara abu sunna na'am ja ولم يذكر باقي حديث مالك ويونس bai ambaci ragowar ruwayar su ba حدثنا يحيى بن يحيى muje أخبرنا هشيم عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال amin malam قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة annabi ya iso Madina فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء ya samu yahudawa suna azumin ranar Ashura
فسئلوا عن ذلك yanzu kar ku manta an tashi daga wancan matakin na azumin shi a lokacin jahiliya, yanzu mun dawo Madina kuma dan shine abin da ke gwada kan yan Shi'a, ka gane, wanda sun kasa gane babin Ashura a Bukhari da Muslim. Sai suka ce dan hadisan ma cin karo suke da juna, wani wurin ma a ce annabi ya hana, wani kaza kaza, duk ba su gane abubuwan ba. Mu kuma gashi dai lafiya lau muna fahimta inda ya nufa ko ai mai abu da abinsa. Mu ma ya kaga mun kasa gane lamarin mahadinsu ko ba mun kasa ganewa ba, mahadin nan nasu mu ma mun kasa gane lamarin shi saboda lissafin sai su. Mu je malam. فسئلوا عن ذلك Aka tambaye su game da haka, فقالوا sai suka ce هذا اليوم الذي أظهر الله فيه موسى wannan shine ranar da Allah ya taimaki annabi Musa akan Fir'auna, وبني إسرائيل على فرعون duk aka taimaki banu Isra'ilawa dai su ma akan Fir'auna. فنحن نصومه تعظيما له. Muna yin wannan azumin saboda mutunta ranan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nahnu aula, نحن أولى بموسى mu منكم. muka fi cancanta mu gode wa Allah kan ni'imar da yawa Musa ba ku ba. فأمر بصومه. Yace a ci gaba da yin shi, wato wannan umarni na nawa kenan, ba wai ba an yi shi batun a Makka, to wannan kuma wani umarni ne saboda wani sabon manufa kuma again mun ƙara samun wani dalili da zai sa a yi shi. Na'am. وحدثنا ابن بشار وأبو بكر بن نافع جميعا عن محمد بن جعفر عن شعبة عن ابن أبي الحجاج بشر kenan, an Abi Bishr ibn Abi Wahshiyya, shine Abi Bishr ibn Abi Wahshiyya bi hadha al-isnad wa qala yace fasalahum an dhalika, ya tambaye su me yasa suke yi. Na'am. وحدثني ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن أيوب عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما duka dai أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة annabi ya iso Madina, فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء daga Yahudawa suna azumi ranar Ashura. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم Annabi ya ce musu, ما هذا اليوم الذي تصومونه wannan ranar da kuke azumi fa me ya faru? فقالوا هذا يوم عظيم Wannan rana ce mai daraja fa a wurin mu, أنجى الله فيه موسى وقومه a cikin ta Allah ya tseratar da Musa da mutanensa daga sharrin Fir'auna, وغرق فرعون وقومه aka nitsar da Fir'auna da mutanensa. فصامه موسى شكرا Wannan shine wa dammarna ma kana yasnau fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu يعرشون mana. Na'am. Fasamahu Musa ko? فصامه موسى شكرا Annabi Musa ma ya yi azumin ranar Ashura godiya ga Allah. فنحن نصومه Mu za mu ci gaba da yin azumin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Annabi ya ce, فنحن أحق وأولى بموسى mu muka fi منكم cancanta mu godiya wa Allah akan ni'imar da yawa Musa sama da ku. فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم Annabi ya yi azumin, وأمر ya بصيامه ce a ci gaba da yi. Na'am. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم حدثنا عبد الرزاق حدثنا معمر عن أيوب بهذا الإسناد Ja. إلا أنه قال Ana عن shi ابن ruwayan سعيد yace, بن جبير to shi haka ya kawo lam Lam yusammihi bai ambaci sunansa ba, sai ya ce an ibn Sa'id. Ka gani? Ibn Sa'id bai faɗi sunan ba, عبد الله bai ce me عبد الله بن سعيد Abdullahi ibn Sa'id ba, sai ya ce an ibn Sa'id kawai. To wannan kuma wani abu ne ba matsala. Waje. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة Wa ibn Numayr قال حدثنا أبو أسامة مم. عن أبي عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال كان يوم عاشوراء يوما تعظمه اليهود Yahudawa suna mutunta Ashura, تتخذه عيدا sun rike shi ma rana kamar na biki haka. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Sumuhu antum. Annabi ya ce ko azumin shi za ku yi, azumin shi za ku yi. وحدثنا أحمد بن المنذر حدثنا حماد بن أسامة حدثنا أبو العميس Nan ma ka أخبرني san kafin ka wuce ya haƙuri. Can baya mun ce suna azumin, nan kuma an ce sun rike shi ranar Idi. Akwai cin karo? Yan shiya sun ce akwai cin karo. Can an ce suna azumi, nan an ce suna Idi, kenan ba abinci suke ci. Wasu za su iya su dinga azumin a ranar, masu hankalin cikinsu, wasu kuma suna tawa. Amma idan an yi buɗe baki sai su yi Idi. Mu je. وحدثنا أحمد بن المنذر حدثنا حماد بن أسامة حدثنا أبو العميس أخبرني قيس فذكر بهذا الإسناد مثله نعم. وزاد قال أبو أسامة فحدثني صدقة بن أبي عمران عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى رضي الله عنه قال كان أهل خيبر يصومون يوم عاشوراء mutanen Khaibar suna azumin ranar Ashura, يتخذونه عيدا sun rike shi ranar Idi. ويلبسون نساءهم فيه حليهم Suna sanya wa matansu kayan karau da ado.
وشارتهم. an gane wannan ko wato da kuma duk kuyangunsu wato kenan kaga rana ne wanda sun ɗauke ta ranan sha'ani an gane wannan ko yawa suna sanya ma mai sunansu matansu da kuyangunsu kayan ado wa sharatahum kuna ji na da kuma wato kaya masu kyau na ado shine sharata an gane ko ana cewa ashara ana cewa ashura ina fata kun fahimta ashara ko me ashura kuma akan ce ashaura akan ce kuma ashauru duka dai kayan ado kayan kwalliya Huliya kayan karau shi kuma sharata kayan kwalliya masu kyau wai da bambancin fasara ko babu kayan karau me yake nufi dan kunne sarka waye shi kuma shara yana nufin kayan sawa masu kyau فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم annabi yace فصوموه أنتم. ku dinga azumin ne kawai yafi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة نعم وعمرو الناقد جميعا عن سفيان قال أبو بكر حدثنا سفيان بن عيينة يوا أنا عبد الله بن أبي يزيد سمع ابن عباس رضي الله عنهما وسئل عن صيام يوم عاشوراء فقال نعم ما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوما يطلب فضله. ban san manzon Allah yana azumin wani yini ba yinin da yake neman ya samu falalansa يطلب فضله على الأيام. yana neman falalansa akan sauran kwanaki wato yana so ya ga ya dace da falalan wannan yini إلا هذا اليوم. sai wannan ranan kaga kenan yana azumin ranan kuma yana son ya samu falalan na kankare zinuban nan Allahu akbar shi da ma ba ma zinuban ma kenan ko ba haka ba to ina ga mu wanda dama alhamdulillah mun san akwai mun san akwai ko baka zina baka luwadi kai ga dai san kana giba ko ba gaskiya ba kana dan ƙarya wani lokaci kana in tauye haƙin matanka da haƙin ƴaƴanka ko iyayenka duk wannan ai tauyewa ne na'am ولا شهرا إلا هذا الشهر. ba kuma wani wata da nake ganin yana kokarin kintacin sai ya azumce shi saboda falalansa irin wannan wata na Ramadana يعني رمضان. Ramadan yake nufi وحدثني محمد بن da رافع wannan za a kulla babin kenan sai a je hutu حدثنا عبد الرزاق akbarana ibn jurayj أخبرني عبيد الله بن أبي يزيد في هذا الإسناد بمثله. Allah ya sa albarka Allah ya sa albarka an Allah kai mu gobe sai a zo a dora ko subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Allah ya karba آمين.